hankali kuwa? To dan ta mare ki jahilan ina take za ki dauko ka ki bi ka guje. Kai na koya mata ba ki ce. Kuka da aka kai. Wai tukunna ba yarki bace ba? Da kika biyo ta da wuka a tunanin ki kike kashe ta za ta kale ki ne? Idan an kale ki ke ba za kina dawo ba kike tunani. Me ke damun ki ne? Allah ba mu. Wai ki ga mutum. Ba ki tafi ba ne. Kin kyauta. Kin haifi cikin uwanki da ubanki wallahi. Kin haifi. Ni kika tozarta a cikin unguwa kika fito kike wannan iskancin ana kallon ki? Wuce sa. Wuce mu jama'a. Ba su wuce ba?